你想拍什么类型的照片？结婚照。观众朋友们，大家好 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh。cikin shilimu na koyon senangci sauƙaƙe wato 汉语简单说。你且看dai ke muku marhabin daga nan birnin Beijing。To masu karonmu yanzu bari mu fara darasinmu na yau。你想拍什么类型的照片？结婚照。你想拍什么类型的照片？ Wannan jimla tana nufin wani irin hoto kike so. 您想 ana nufin wato kina son yin wani abu. 什么 wanne 什么 wanne 类型 ana nufin iri ko nau'i 类型照片 hoto kenan. 你想拍什么类型的照片 wani irin hoton kike so. 结婚照结婚照 ana nufin wato hoton ma'aurata. 照 wato 照片kenan hoto. 结婚 ainihin ma'ana shine aure 结婚 amma a wannan wuri ana nufin ma'aurata wato waɗanda ke da aniyar yin aure. 结婚照 hoton ma'aurata. Ta masu karonmu da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na koyon sunanci a sauƙaƙe. Kafin mu yi salama yanzu bari mu maimaita jimlolin da muka koya muku a yau. 你想拍什么类型的照片？结婚照。到ƙarshen shirin kenan kan dai ke cewa sai mu hadu a shiri na gaba. 再见。